إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت مريد رأي رأي كي تياو kafa kan yanar gizo na cewa Hajiya Saratu Gidado Allah ya majar suwa to hakika nan da kuke gani na unguwar Galadan cike na unguwar da ita Hajiya Saratu Gidado take zaune nan da kuke gani gidanta ne sannan kuma zamu ji kuma menene zamu tattauna da ɗaya daga cikin makusantarsa makusantanta kuma mu ji menene alakar sa da ita kuma yaya wannan abun ya faru mun san cewa dai ita mutuwa guda ɗaya ce amma sababin ta suna da yawa assalamu alaikum zamu so ta sanar da masu kallon mu menene alakan ka da ita marigayiya Saratu Gidado ta da mabambar tanta an samu labarin shugabanta wannan lokaci bayan sallah ta shin menene abin da ya faru har haka ce wannan mata babu ta ne kirki ce muna tattauna mata rama a gaban ta abin da ya same ta lafiya ta kalan kudin jiya karfe 10 na dare mun muna tare da ita karfe 10 na dare kuma da ni da ƴan uwana duk muna tare da su muka bar su tare da dai babar tamu muka dawo bayan an kwanta an tashi an yi sahuri da daddare sai ta ce ta koma bacci komawar da karfe 10 muka zo na safe muka ce ta tashi aka ce ba ta tashi ba wajen karfe daya yanzu aka zo aka kwankwasa kofa ba labari sai muka balle kofa wanda balle kofa shi yasa muka zo muka tabbatar da ta rasu kuma Allah ya karɓi kayansa shi ne abin da to kamar a wannan safiyar ta yi wani korafi cewa ko wani gefe naka ko wani sassan jikin ta da yake masa ciwo wallahi na ce ta kalau cikin dawo ne ba abin da ke faru ba ya maganar lokacin jana'iza za a yi jana'iza alhamdulillah da rake a